So in kuka lura za ku ga daidai wurin da aka rubuta quality sai ku yi click din shi. So bayan kun yi click din shi za ku ga inda aka rubuta advance shi ma sai ku yi click din shi. So bayan kun yi click din shi zaɓuɓɓuka za su bayyana zuwa ga screen din wayar ku ga nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu da muke gabatarwa a wannan tasha ta mu mai tarin albarka. Insha Allah a yau zan nuna muku yadda za ku ƙara bidiyon da kuke kallo haske a application din YouTube. Domin kuwa so da dama za ku ga wasu idan suna kallon bidiyo a application din YouTube, so bidiyon ba hituwa da kila yadda ya kamata. So insha Allah daga yau matsalar ku ta zo ƙarshe, ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. So amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin nan da Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, so ku yi kokari kuma na subscribing sannan ku danna alamar karawa sannan ku zabi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora su. So sai mu shiga cikin shirin kai tsaye. So da farko zaka je ka nemo application YouTube ɗinka ga yanan kamar haka, sai mu click din shi. So bayan mun yi click din shi, so zai bude mana kamar haka, sai mu je mu zabi bidiyon da muke so. So tunda kun ga wani bidiyo nan ya bayyana akan screen din wayar mu, sai mu click din shi. Okay, sai mu dan jira. So kun ga ta bude mana, so bari mu tsayar da bidiyon. So kun ga in kuka lura za ku ga cewa daga can saman screen din mu a bangaren dama, so za ku ga akwai wasu daga guda uku daga gefe, sai ku yi click din su kamar haka. So bayan kun yi clicking din su, wasu zaɓuɓɓukan za su bayyana zuwa ga screen din wayar ku. So in kuka lura za ku ga daidai wurin da aka rubuta quality sai ku yi click din shi. So bayan kun yi click din shi za ku ga inda aka rubuta advance shi ma sai ku yi click din shi. So bayan kun yi click din shi zaɓuɓɓuka za su bayyana zuwa ga screen din wayar ku ga nan. So in kuka lura duka waɗannan zaɓuɓɓukan za ku ga na ƙarawa bidiyo ne haske. So kun ga wanda yake da ƙasa-ƙasan nan wanda aka rubuta 144p, so shine ƙarshe wanda idan ka saka shi za ka ga bidiyon ka ya hito dishi. So sannan kuma idan ka je can 720p din nan, to shi kuma zai hito da ingancin bidiyon, ma'ana bidiyon ka zai hito da haske sosai. So za ku ga kuma a wasu bidiyoyin za ku ga akwai 1080p, so wannan shine the highest wanda bidiyon ka zai hito da haske da shi. So duka dai waɗannan sune zaɓuɓɓukan. So idan kana so ka ƙara bidiyon ka haske sosai, so shine zaka zaɓi shi wannan abin da ya shafi 720p din nan, so shine bidiyon ka zai koma sosai da haske. So amma za ku ga wasu bidiyoyin su ma suna kaiwa, kamar da na faɗa muku, suna kaiwa har 1080p wanda shine ƙarshen wato haske na bidiyo a application din YouTube, ko kuma a duk dai ma wani bidiyo da kuka sani a cikin YouTube. So sai mu click na shi. Okay, so bayan mun click din shi sai mu koma kan bidiyon namu mu replay na shi kamar haka. Sai mu dan jira ta gama process. So shikenan za ku ga cewa bidiyon ku zai ƙara haske sosai. Yanzu in kuka lura za ku ga bidiyon ga nan, yanzu dukkan wasu hotuna sun bayyana zuwa ga bidiyon, za ku ga cewa ya ƙara haske matuƙa. So wannan shine hanyar da za ku bi domin ku ƙara bidiyon ku inganci sosai ba tare da kun sha wata wahala ba. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen wannan shiri namu kenan na wannan lokaci, sai kuma wani lokaci idan Allah ya saki sada mu da ku.